Gaba da gabanta, kishiyar Sadiya Haruna ta ji tsoro ta yi lip a shafukan sada zumunta. Sharhi TV. Sadiya Haruna, wacce aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna. Duk da dai mutane suna ganin laƙabin Sayyada bai dace da ita ba, saboda irin abubuwan da take tafkawa a social media. An haife ta a cikin barikin 'yan sanda na jihar Maiduguri. Wasu mutanen suna ganin saboda an haife ta a cikin barikin 'yan sanda ya sa ba ta da tsoro ko fargaban wani abu. Wannan dai jaruma, mijinta na farko soja ne. Bayan sun yi shekara 2 da wata 3 suna tare, sai suka rabu. Sayyada Sadiya Haruna ta yi aure-aure da dama, inda har aka fara cece-kuce akan ba ta zaman aure. Ita dai a kullum abin da take cewa shine duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah, kuma a kowane aure akwai saɓani. Dama an ce zo mu zauna, zo mu saɓa. Kwatsam a shekarun baya sai muka ga wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Gfresh Al-Amin, ya yi wuf da ita. Dama an yi ta faɗan cewa auren nasu ba jimawa zai yi ba. Ai kuwa bai jima ba ya mutu. Shi dai Gfresh a wata hira da aka yi da shi ya bayyana cewa dan ya zo ya ga tana ba wa wani ƙato abinci a baki shi ne abin da ya fara jawo faɗan. Inda ita kuma Sayyada Sadiya Haruna ta bayyana wa duniya cewa sun shigo cikin gida su uku, ma'ana da ita, PA ɗinta da shi kuma Gfresh, wato Kano State Material. Ana ta hayya-hayya. Bari dai mu ci gaba. Sai suka iske mai aikinta a cikin gidan. Nan take, Sadiya Haruna ta ce mata ta yi maza-maza ta dafa musu indomi saboda sun kwaso 'yar aroma, wato yunwa kenan. Dama sun biyo da 'yar kazarsu. Ta ƙara da cewa, ki saka kazar a cikin indomin. PA ɗinta ya ce shi baya jin yunwa, kar a dafa da shi, a yayin da shi kuma Gfresh ya shige wanka. Sadiya Haruna dai nama bai wani dame ta ba, inda ta bayyana a wata hirar da aka yi da ita a kwanakin baya. Bayan 'yar aikin ta kammala dafa indomin, sai ta zuba ta kawo a cikin kwano. Nan take Sadiya Haruna ta fara zarkar indomin. Ta gama cin indomin ta kenan, bata ma wanke hannu ba. Sai PA ɗinta ya dube ta ya ce, ta annabi, na san ba kya son nama sosai. Gashi kin gama cin indominki amma biki taɓa ko naman ba. To ni kam dai zan ci. Sai ya ɗauka ya saka a bakin shi, ya fara ci kenan, sai ga Gfresh naku ya fito daga wanka. Kai, ya muka yi da kai? Tashi ka fita! Tashi ka fita! Tashi ka fita min daga gida! Sadiya Haruna ta dube shi ta ce, akan me zaka koran min PA? Me yama? To dama Gfresh Al-Amin a gidan Sadiya Haruna yake. Saboda bayan an ɗaura auren, shi ne ya kwaso komatsansa ya zo ya tare a gidan Sayyada Sadiya Haruna, duk da dai a lokacin haya take yi, inda suka yi alkawarin cewa za su ringa 50-50, ma'ana idan shekara ta zagayo zai kawo rabin kuɗin, ita ma ta kawo rabin kuɗin, sai su yi 50-50. Gfresh ya ce, saboda za mu yi 50-50, shi yasa na ce tashi ya fita. Sai ga hawaye a idon Sadiya Haruna, sai ta ce, PA, tashi ka fita. To, a taƙaice dai wannan shi ne ya fara jawo matsala a auren nata da Gfresh Al-Amin. Abu dai bai yi wa kowa daɗi ba, don ya zo da ɓacin rai da kuma zage-zage a shafukan sada zumunta. Bayan auren nata da Gfresh ya mutu, sai ta zo ta auri Girema, wanda aka fi sani da Best Choice. Wannan dai suna na Best Choice, Sadiya Haruna ce ta saka mai shi. Har wannan suna ya zo ya karaɗe duniya gaba ɗaya. Best Choice dai tsohon mijinta ne a da, inda ta sake komawa da shi. To sai kwanan nan aka samu matsala, inda kishiyar Sadiya Haruna ta ɗauke wayar Best Choice yana cikin bacci. Ta kwashe gaba ɗaya hirar da suka yi da Sadiya Haruna da kuma hotunan da take tura mai a lokacin da baya nan. Sa'an nan ta yi deleting ɗin chat ɗin a WhatsApp don kada ya gane ta tura wani abu.
To abinku da kishiya sai ta ringa yaɗa hirar da suka yi da Sadiya Haruna da kuma wasu voice note ɗin da take turawa wata mata akan rayuwar aurenta da Best Choice. A cikin wannan voice note ɗin akwai wanda kishiyarta ta saka wanda ya tada hankalin kowa a social media. Best Choice, ya kake? Ka ji ni fa har haka ban yi bacci ba 4 saura. Daman muna ta waya da wasu 'yan kungiya ne. Daman tun ba yau ba ina kiran su saboda ina so su haɗa ni da ogansu. To duk sanda zan kira sai su ce ogan ya je shan jini, ogan yana da suspect a guri kaza. To yau ɗin nan na ce ba zan hana idona bacci ba, gaskiya ba zan yi bacci ba. To da na kira su sai na yi dace sai na samu ogan nasu yana kusa. To sai muka yi magana da ogan nasu. Abin da kungiyar suna yi shine idan suka yi maka addu'a akan aurenka, aurenka zai daɗe yayi lasting. Ƙaryan sharrin mai sharri, ƙaryan makiya. Shine muka yi waya da ogan, ogan ya ce mana, ya ce min zai je ya sha jini karfe 2. In ya je ya sha jini he will be available sai mu zo. To shi na ce bari in gaya maka. Amma ya ce idan za mu zo, za mu sa fararen kaya. Yauwa like I was saying baby, za mu sa fararen kaya mu zo. Sannan kuma za mu siya alewan madara cikin roba fari kamar yadda za mu yi dressing fari. Sai mu je mu same shi zai yi mana addu'a. Bayan an saki wannan voice note ɗin sai ta fito ta yi bayanin cewa ai prank ne take yi wa mijinta, ma'ana wasa ne ba a gaske ba, kawai tsokanarsa take. Bayan haka ta ba wa kishiyarta ta last warning akan kada hotunan da take tura wa mijinta a yayin da baya nan su kuskura su fito. Amma kin san me ba zan haƙura ba? In kalla sexy video na a social media da nake tura wa mijina da kayan bacci a jikina. To billahi lazi la ilaha illa huwa, ba Kano kika je ba, ba Daura kika je ba. In dai kina cikin 36 states na wannan Najeriya, to ina mai tabbatar miki ba za ki kagare ni ba. Kuma nan zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. This is my last warning. Duk voices ina da za ku cire a duniya. Wannan fa privacy na ne fa ni da mijina. Gaba da gabanta kenan. To dai tun daga wannan lokacin kishiyar Sadiya Haruna ta yi lip a social media, hamma wasu suke cewa ashe tsoro gare ta. To masu kallo da sauraron mu a nan muka kawo ƙarshen wannan sharhin. Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Don Allah kada a manta da like da subscribe. Mu haɗu a wani sharhin na gaba. Na gode.